ku ne madubin goben yan samari, sai kun yi mai kyau yau gobe za ta gyaru. To yan samari mu bi duniya a sannu, mu tuna da cewa manya na gobe ne mu, sai mun yi aikin kirki gari ya gyaru. Bismika rabbil arshi azim buhari, mai ikon da shi dai ke iya juya yayi, sai ka amince ka so duka abin da zan yi, tsare ma Allah kai don shiga kana kayi, ni kai nake roƙo dan kai kadai kake yi, ka datar da mu har in mun faɗa a ƙaro. Amsar mana a ɗabi'un ku ko matasa, ku ne madubin goben yan samari, sai kun yi mai kyau yau gobe za ta gyaru. Tsira aminci Allah wanda ba iyaka, akwai shugaban farko da ƙarshen ma'aika, wanda ka tsarkake shi ka bashi baiwar saninka, a sa'a hali a sahabu makwada iyaka, wanda suke faɗa da dukan wanda ba shi sanka, mai kaunar sinaran zai ba a bashi tsoro. To yan samari mu bi duniya a sannu, mu tuna da cewa manya na gobe ne mu, sai mun yi aikin kirki gari ya gyaru. In mata samari kan ku zabe yi zance, manya da goben mu da ku ake yin kwatance, nasiha muke muku kar ku je tsangwama